إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته idajin Allah subhanahu wa ta'ala ya tunan kago bin zanfin sama tokin nan ya gwadon bi aminci mu duje tabbato yazo shi ce inda kata hai ngai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to mutsu to iyali to zai jami to bayan ba mun ada fakar shi insha Allah karim ya ta da yau bi litafiye bai nan yin afa hukum jahiliyati ya bagon wujubu tahkim shar'i Allah wa nabzu ma khalafa ya Abu Abdullah عبد العزيز ابن عبد الله ابن با رحمه الله تعالى نغاي بفينيا زغوتو انچو بانا بيج 6 او بانا ماين بازاي اذا نم باي ساتين با توجينا نغا وين غغتوچي لايمان يا يا زاندورو نلا النبي محمد واجا حكيميا مولا قران واجا حكمتي يا تتاچوا la hadisi annabi Muhammad waje hukunci a tita canwa ko yana ita tangina ko yana yinci ko na ko na mafi na ko na mafi wani ya ba shanin dukiya shi yo raya bitu ta shi bada soci bitu cun mutunci wa ga da nan soci bitu cun nasabo wa ga da nan soci bitu cun an kai ne waga agobe zai yi soci bitu cun manga to kan ga ga zai kana abidan lillah washe wuce Allah ma waga da annan la da ayyin da cinje Allah wannan washe kana abidan da gairi washe inda ci wai da muhim da cinje Allah subhanahu wataala nan to ci mu kai muhim do da cinje Allah subhanahu wataala nan ken do yi ga kan do yi ya ji fi da son shi tuna yahudu da nasara to ci bi lanu ya iri yesu na nan su mi shi nan nan mun je su dai ga alqur'anu la a ci musali ga abi tabi alquran acha polisi ji lama alquran acha da wajin da ta kunun mi pinge jo pata na la basari gan acha da jinge polisi ji lama sari gan na goba a jinge soja ji lama sari gan na goba a jinge force nduro na di pinge jo pata na lama sari gan na goba be pinge da ji ganza ndu na go ganga sari ganga quran na wata ya daga sari ga wannan Allah mu cha Allah kya ina jibi alquran yin nan nan dan so ci belanu ya so ci mu kun tuya in su mi shi yayi amin yabo na wa dai litu ni ci mani go da Allah ni ci mani go da Annabi Muhammad a cha musulmi ku mun ganci yabo do kan na Allah ga na musulmi na ga wa ga dan na ga wa ga dan na gujen na guja na gun kaza na ga kaza go da ba ta yan ku mu yan musulmi shi ga wa musulmi ga ku mun so ci wai yi tsadi yayi to wa dai ga ba nan ya na kinan nan sai yan ku tsanci nan nan من فمن خضع لله سبحانه واطاعه وتحكيم الى وحي فمن خضع لله سبحانه ذنبه نغبطت يا الله سبحانه وتعالى دوكا مالا داي متنچوا غدان واش بدا تشان الله هو غوا غدان واش بدا تشان الله مت جوكي غوا غدان واش بدا تشان الله متبطت يا الله سبحانه وتعالى واطاعه nchani tu Allah so ti lu ila min tu wa tahakamu ila wahyi ache la go ka go waya Allah subhanahu wa ta'ala kimai waya Allah subhanahu wa ta'ala qur'an bi hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngai wayo induro na ji qur'an wa ji sunna na ji ngi wayo ya etu en ma lobo eza nyenye o dutia ni ka wa ngangun go ko na ji ya to cha wa ji annabi Muhammad wa na do kan do na ji wa ya na gargajiya yo nyu kun ge yo nye je me yo nje yi go kan do na ji ya to cha na man ga to zan do na ga ba cuta ya Allah umma mi to Allah umme la do kan do ba ya Allah subhanahu wa ta'ala ya sheikh Abdul Aziz ibn Basri fo huwa abidun lahu zan ne ji ba cuta ya Allah ne huwa don na mai akida ya فهو اكيد عبد لو ذا النافذه لجبوت يا الله سبحانه وتعالى
ngolelo ama woman man ya changa woman khadu ali gaili dan do naga patuta endo chinaji allah subhanahu wa ta'ala no enaji allah subhanahu wa ta'ala no ta patuta yi wata hakamu ila gaili wata do kala wata hakamu ila gaili shar'i wata do kala da sharia endo chinaji sharia allah wa sharia da kon da kon shi yo sharia ya gargajiya ya mi yo kon shi yo kon fu yo kon ki ah sharia ya wudu bin sare ya democracy yo kun chi na je to cha na je to jo ana yo ah ah kun die la do ka chi chi ona ni ya to chi ba be to chu yin na yo cha sharia la kan ba ga ga bu ya ga ba kun cho fa kai di abada tawu mun ga ki ka we di ba ta ki yo tawu an yi aisha wo shi to ina mai wabi o ina la ilaha illallah wa ya mu sha sho ga annafu yin guni ji annafu yin guni nafru la andat nafru la arba nafru la aliya nafru tawagid sho ga guni nin nan ya kan gaga la ilaha illallah wa ya mu shi amma lo an yi nan na an yi tawagutu ya sa shi da nafu yin andabi ji sa shi mai arba ji sa shi mai ali atuji musamman to na musulmi de yin nan nan bai wala ya Allah gikini wacho hun wala ga kuti wa kuti la gikini wada je ya bebi wa she bi muti ga anya ya rayuwa amma kuti mun ni na kene buta na kene anya al andadu al aki wato a cha nyawa al arbabu aki wato a cha nyawa al tawadi to aki wato a cha nyawa ina mai to aku tun ke nyawa ni mamma liki ga nan ga kullu ma ubida min dunilla en goro ne hu maji Allah subhanahu wa ta'ala ko wa fa'ud mun ta ya fa'ud to ngama la wa ne ga mashek muhammad ibn abdullah bin na nu ga ga wa bara ji ga fa'ud ni na an ta taqida butlan ibadati ghairi Allah wa tatrukuha wa tubghiduha wa tukaffira ahlaha wa tu'adiyu en guchi na ga ku yi kan ga ga wa bara ji be giya tawutu amma niga aliya minin na waje bara abe tawutu ya wallo da taci zai je mun tawutu na so chalai da taci zai je mun tawutu na man ga wan qadu lahu wa maqtuta ya kidono tawutu kama qala ta'ala ngake do Allah ta'ala ganan ga Allah subhanahu wa ta'ala ga lam tara ilal ladina yazulmuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik يريدون ان يتحاكموا الى الطاغوت وقد امروا ان يكفروا به ويريد الشيطان ان يضلهم ضلالا بعيدا سوره النساء ايه 6 اجمع النبي غا النبي محمد صلى الله عليه وسلم الم ترى الى الذين يزعمون انهم امنوا وتاجين وديا ام وديا الذين يزعمون ذي دغغ جنتر ابو اتوابو kijo annahu amanu aga imani ji wani to ci ya imani an na kafa an ya imani an ta ati ko shakka da imani ago taraddudi da imani ago imani aji imani ko wa e da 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 mi so ago ga imani ji bi ma kun zira annahu amanu bi ma mun ji dai dai ai amanu bi rububiyyati wa uluhiyyati wa asma'i wa sifati amja amanu bi wujudillah ya imani ji ga Allah da ko to ya ko ga Allah ji ya imani ji ga Allah ga jani te yo ba rububiyo to ya go buchichi ya imani ji ga Allah go go ina muno to ya go buchichi go na Allah ga Allah wa na ji tun wen wa don Allah na ga go ina ji no a muno so ne ga yi ga eza ita ne da ga ga imani ji ga Allah ji be na ji be na muji at ga ni Muhammad no so ce ga ni Muhammad so ajja munafiki ya yuriduna an yatahakamu ila tawhid ita ga lawo kala da tawutu so ci mun ganin wabi na waqad qulu an yakfuru bihi akita me je mun ni ga le ci mun ne hore kiyo tawutu ya ci mun go be tawutu kenne ga ni an ta ka kida kutuna ni ibadat ga ni ka hata kan korgo ga tawutu saya o ga wata turu wa ga ji da yin mai go na ga shi la ijara a ga ga ji da yin mun go ga ji da yin mun ga shi ga ijara wata turu wa wato bigidu a ashin biyayi wato kafira ala ala ndu ne ji to abutu na daga kafiri yo wato a biye mu mafi oji gaba biyayi
so yuriduna ayata hakamu ila taqutu wa qad umiru an yakfuru bi so je ne cin na godi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida hakika tabbas shaytan qabil duru waju fi wa la yudin bibina ke koyi gaskiya lokon wa la yuzun qur'anu ce ila boy mi dan yi oso ina shaytan wa be yin na so cha lu cha cha yin rayuwa yi kuma so ju ruba ila qur'anu ba za ila qur'anu shi to kai dan yi hukunci insha Allah karima in kami na duka ta kwani ga jabu bai ga ta ba dina Allah wa ya duke ba bai ga kuskure ne so ju fa be alhamdulillah awwalan wa akhiran assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh shi ga cin mu ne bin buru insha Allah wa alaikum assalam.